Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanenmu na Tech Hausa TV, barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. A yau muna da wani gagarumin sanarwa ne da muke so muku, kuma ba komai bane face muna so mu kawo muku wani series na videos akan yadda mutane za su iya creating nasu YouTube din, su customizing nashi, su sa abubuwa yadda suke so, su rika yin video, sannan kuma daga ƙarshe har su iya samun kuɗi ta hanyar videos nasu a YouTube. To gaskiya akwai mutane da dama da suka same ni suka tuntube ni cewa suna so su buɗe nasu YouTube din, to amma ba su sanya za su fara ba. Gaskiya abu ne da yana da matukar muhimmanci, kuma abu ne mai sauki, amma idan an shirya da ku an nuna muku yadda ake yi, to insha Allah za mu buɗe playlist guda wanda za mu rika yin videos akan yadda ake buɗe YouTube har daga ƙarshe a rika samun kuɗi har mutum ya iya rike kanshi ba tare da ka depending akan wani ba. Da fatan za ku kalli videos namu ɗaya, na biyu, na uku har na ƙarshe. Mun gode, sai ku aje mana sakonninku a ƙasa. Sai mun haɗu a wani sabon bidiyon mu na Tech Hausa TV. Mun gode.